Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tashinmu mai albarka. A darasinmu na yau za mu koyi yanda za ka karanta sakonnin WhatsApp na wayar budurwarka a cikin wayanka. Mai sauraro, idan wannan shine bidiyonka na farko akan channel ɗita, ka danna min subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawar sanarwa don saboda samun shirye-shiryenmu daga zaran mun ɗaura. Da farko za mu buɗe application namu mai suna WhatsApp. Kamar yadda muke gani, idan muka buɗe wasu, misali idan ka samu wayar budurwarka ta shiga hannunka, ko kuma in ce duk dai wayar shi wanda kake so ka dubi sakonni, amma kuma kaga ka buɗe wayar mutum ya zo ya same ka kana karanta sakonninsa, ko kuma kana duba wasu sirri a cikin wayansa, ba daɗi. To kamar misali a ce burin dubi wani contact, misali akai wannan groups ne. Okay, duba why is this okay, kamar wannan friend ɗina ɗin, a ce misali a ce wannan wayan ba na bane, wayan budurwata ce na ɗauka, kuma ina so in karanta sakonni, ko in ci wani secret nata, kuma bana so a zo a same ni ina karanta wannan sakonnin, ko ya zama budurwa ko kuma ya zama saurayinki. Yawa, to wannan layi guda uku da muke gani by our right hand side a saman nan corner nan, sai mutum ya yi clicking akai. Sai mutum ya yi clicking akai, mutum sai ya zo kan more, wannan more, sai mutum ya yi clicking akan more. In mutum ya yi clicking akan more, mutum sai ya zo wajen export chat. To idan ka yi export, sai ka ce without media, include media or without media. To za ka iya ce mu ce wannan muga. To kamar da muke ga gashi ya kama na send chat to. To in kana so za ka iya forwarding wannan chat ɗin kenan entirely zuwa WhatsApp naka direct, sai ka goge history. In kuma kana ga hakan kuma har yanzu kamar bai ba, akwai Telegram yadda muke gani. Telegram shi ma ana amfani da shi. Mun ga wannan shi ma har yanzu bai mana ba. Za mu dubi email address kenan. Abin ya ɗauke, wurin sake kawa, sai in click misali ce sai in ce email, na yi clicking akan email. To in akwai email akan wannan wayan, kun ga kamar wannan attachment da muke gani, wannan attachment din shine history na wannan all communication da aka yi akan wannan abin kenan. Sai ka saka email naka. Kun email na bari in saka gmail.com. gmail.com. To wannan shine wannan shine email da nake so in samu. Okay, no sorry, shine email da yake kai, bari in canza shi zuwa to static 003 Good, nice. Shine sai in tura ma wannan email na, sai in ce send yanzu. Kamar da muke gani, na riga na tura wannan information din zuwa cikin kan email address na. Kawai zan iya fita. Kuma yanzu me shi ba zai iya gane an tura ko ba tura ba. Babu, yanzu all this chat kace zaka bude a wayar mutum, kuma baka so ya zo ya same ka kana karanta, ba zai ba. Kawai kai copy ka tura, shikenan. Yanzu bari mu gura zuwa mu bude kan email namu mu gani wannan history na abubuwan ya dropping ya a ciki ko bai dropping ba. Sometime network problem yana iya yin delay, amma bari mu bude mu refresh mu gani Gmail. Kamar da muke gani gashi nan, me WhatsApp ga suna ya kawo, bana son kira sunan. To kun gani, wannan shine history na abubuwa. Wait, wannan shine history na wannan chatting da muka yi. To yanzu na clicking akan download, zai
zai fice zai download zai bude mu a cikin wayana. Hankali na kwance sai mu bude in karanta. Ta haka ne mutum zai iya shiga ya karanta sakonnin da yake cikin WhatsApp ko na budurwarsa, ko kuma in ce budurwar ta karanta sakonnin da yake cikin WhatsApp na wayan saurayinta. Yawa yanda kun gani gashi nan inda muka yi hi yanda muka yi chatting kenan, ku gani daga farko har karshe da date da kuma time na shi kenan. To haka ne mutum zai shiga ya karanta sakonni. Kun ga kamar da kuke gani duk wannan chatting da muka yi ne, wanda muka yi da kuma calls din duka ga su nan, komai da komai gashi nan all chat da aka yi. Haka ne mutum zai shiga ya samu. To mai sauraro, idan wannan shine video ka na farko kan channel ɗita, da Allah a danna mun subscribe, sannan kuma a danna mun kararrawar sanarwa don saboda samun notification daga zaran mun ɗaura sabon bidiyo. Bayan haka kuma mai sauraro, da Allah a yi mana liking, sannan kuma a yi comment, don haka ne za mu iya gyara kurakurenmu ko kuma kuskurenmu, ko kuma in akwai abin da kuke so mu yi muku za ku rubuta mana a comment, ko kuma in akwai inda muka yi kuskure kuke so ku gyara mana ta comment ne za ku rubuta mana mu gyara. Mun gode.